وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون. wannan shi ake kira kantugu, sai da suka ware shi don su rubuta ƙur'ani daidai, sannan kuma suna da abin da ake kiransa loga. Loga shine yana za ka iya wucarta ƙur'ani ya fita daidai. To Allah misalin ya sauke mu daga abin da ake ya kuma shigar da mu wani abu. To shi wadda tsakaninmu da Allah sai dai mai sujada. Annabi alaihi Allah ya girmama shi sallallahu da wannan littafin. Farko abinda za a fara lura da shi da akan Qur'ani shine dukkanin labarari ta duniya tana da catalog na inda zaka duba ina zaka samu kaza ina samu kaza. Shi Qur'ani da kansa yake catalog dinsa. Na farko dai juz'i 30 ne, kaga ya raba kansa, kuma kowane juz'i an raba shi bi shine izifi, yana da izifi 60, sannan izifin shi kuma an raba shi 8, kaga tun ga sumuni, kaga akwai sulusi, akwai rubi'i, akwai nisfi, kaga catalog ne, shi kaɗai ne littafin da yake da wannan. To sannan sai aka yi masa subu'u, shine da zaka karanta shi a kwana 7 ka gama izifi 60. To wannan magana kuri da kumsa da kake yi, su mutanen da suke nan nahiyar ba larabawa ba ne, kuma suna haddace ƙur'ani ba su iya larabci ba. Su kuwa yancan da lissafi suke yi, ana sa masa aya ɗaya a sa mata alama, to nan tun da ba su da wannan, to sai suka fito da magana kuri da kumsa. Shi kuri yana nufin akwai aya guda kaza sai a sa alamar kumsa, in aka ji aya guda kaza sai a sa alamar wato kuri shine kuma in ka zo karatun dama sai ka faɗa ma, kana zuwa sai ka ce kuri, an nasa ba wani lama a sabban da ce kuri. har zuwa wanta lokacin da nake karatun gurin ba. To wannan haka ake yi. To malamai kuma sun yi ta yin rubutu akan kusan kumsar ko akan kurin suka yi, amma ba a samu wanda ya akan ɗayan ba kuma. To za ka samu malam Muhammadu Bashiru illallah wanda ba rai rasu, shi ya yi rubutu akan kuri da kumsa ɗin awaƙe ya yi su. Mun je ƙasarsu ni da malaha Allah ji kansa, sai ya ɗauko littafin ya ba mu, shi na haɗa ku da girman Allah kar ku rufe ni, in kun gane kuskure a larabci ko a nahau kar ku ji kunyata. Allah da muka duba littafinsa ba inda ya kuskure a nahau. Shi ne aka zo mala Abubakar na Abba, Allah saka masa alhaji ne ya buga masa kwafi 1000 aka je aka kai masa. To ya fidda wa'annan saboda rashin larabci sa suka fito da wannan da lissafin ya fita. Sannan su marubutan bananan makaranta su ne suke da kantugu, shi ma na yadda za ka iya rubuta ƙur'ani ya daidai da ar-rasmul usmani. Kantugu shi ma waƙe shi ake yi a fitar da su. Yanzu in ka zo ka ce rubuta ilal hudatina, in dai za ka rubuta baka san rubutun ƙur'ani ba za ka yi daidai ba, dan za ka yi rubutu ne na imla'i. In ka ce mali hazar kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, sai ka ga za ka yi rubutun ba daidai ba. Su wannan shi ake kira kantugu, sai da suka ware shi don su rubuta ƙur'ani daidai.
sannan kuma suna da abin da ake kensa loga. Loga shine yana za ka iya wucarce ƙur'ani ya fita daidai. Kaga yanzu waje alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa gashinahum qawm la yubsiruna. Kaga waw ne da jimun babu alif, amma rabbana waja'alna muslimaini laka akwai alif. rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama akwai alif. To wannan shine loga. Duk qur'ani biyun nan kadai sune ake sa wa a sa alif sannan a sa jimi. Su da ka sai ka san wayana su haka duk in ka zo sauran ba za ka sa alif ba. Shine loga. Ka zo ka ga a ƙa'idar larabci jam'ul mu'annas salim in za ka yi masa nasaba kasara ake sawa. Yace khalaqallahu samawati wal arda. Khalaqa fi'lu madi, Allahu fa'il, as-samawati maf'ulun bihi mansub. Alamar nasaba sai ta ce kasara. Al-arda kuma kaga fataha ta fito saboda wawdin adafi, amma sai aka ce inna fi khalqis samawati wal ardi, inna fi khalqis samawati wal ardi, fi khalqi wannan khalaqa Allahu samawati wal arda. Wannan khalq lamun an masa ɗauri. In ka ga lamun da ɗauri to wato arda ɗin kasara za ka yi mata. Khalqis samawati sai ce wal ardi. Amma in lamun fataha ce da shi to wannan arda ɗin ita ma fataha za ka yi mata. To wannan da su ake ga shi ne loga. Shi suke rubuta ƙura daga bakara hannasi duk larabcinka, duk haddaka da kai a ƙasar laraba ba ka isa ka samu gyara a nasu ba. Baiwa ce Allah ya wa mutane. Sannan rubutun wanda ake yi wannan muwassak ba da ka aka yi shi ba, shi ma ma'asuri ne. Akwai hujjoji, akwai salsala ta wannan rubutun da ake a nan shi ma. Na san za ka yi wannan tambayar da sun zo maka da salsalar rubutun ƙur'anin na nan ƙasar, ba kawai tsinta aka yi a sama ba. Wannan salsalar ta kai har kan annabi alayhi salam. To na shi kenan ko na gama. Ta assalamu alaikum.